Assalamu alaikum masu kallo da masu saurare, sunana Adamu. Barka mu sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gamuga Titi. Shirin Gamuga Titi shiri ne da yake zuwa muku daga channel na NH Wada TV. Sai ku bibiyo mu domin jin tambayoyinmu na wannan sati. Sai dai ayya wannan satin ba mun zo muku da tambaya bane. Mun zo ne da abun nishadantarwa. Mun zo mu tambaye ku domin mu nishadantu. Sai ku bibiyo mu domin jin irin nishadin da za mu samu. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Wasu ran malam Yaqubu Muhammad. Wala Yaqubu tambaya muke. Allah sana sani. Idan aka ce ka canja wa talauci suna, wanda suna za ka sama? Kai. A suna akwai. TLC mana. TLC za ka sama? TLC a koko a. One get. Wala Yaqubu mun gode. Assalamu alaikum. Mu alaikum salam. Me sunan malamin? Sunana Nafi Muhammad Yawu. Malam Nafi tambaya muke. Allah sana sani. Idan aka ce ka sauya talauci suna, wanda suna za ka sama? Sunan sa sunan da zan sa masa wannan talauci shine zan iya sa masa kirage. Kirage za ka sama? Shi zan iya sa masa gaskiya. Malam Nafi mun gode. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Me sunan malamin? Muhammadu Sani. Malam Muhammad tambaya muke. Allah sa wanda na sani shi. Idan aka ce ka sauya wa talauci suna, wanda suna za ka sama? Ya. Malam Muhammad mun gode. Wa alaikum assalam malam Gubro. Me sunanka? Sunana Umar Muhammad. Malam Umar tambaya muke. Yawa Allah sa na sani. Idan aka ce ka sauya talauci suna, wanda suna za ka sama? Shi dai talauci dai mugun ciwo ne. Shi dai ana magana talauci da ya kore komai. Talauci ba abin da ba zai haddata dan adam yayi ba. Na ɗaya dai talauci dai yana hana sa mutum yayi sata. Yana sa ma mutum yayi kisan kai da makamantansu. Amma yanzu dai dan canja mu talauci suna dai a nan wurin muna ce mai kwando. Kwando. Takwando. Takwando. Yawa takwando. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me sunan malamin? Malami. Okay, baban gida. Okay, malam baban gida tambaya miki. Okay ta. Idan aka ce ka sauya talauci suna, wanda suna za ka sama? Talauci. Talauci ya mashewu. Mashewu za ka sama? Mashewu. Wala baban gida mun gode. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Me sunan malamin? Sunana Malam Siraji mai wankin hula. Malam Siraji mai wankin hula tambaya miki. Allah sana sani. Idan aka ce ka sauya talauci suna, wanda suna za ka samar? Tsiya zan samar. Tsiya? Haka za ka samar? Haka zan sa masa. To Malam Siraji mun gode. Auren baba ne cikin sa ba gadara. Baba so suke na fadi na rike tabara. Auren baba ne da Aisha aka daura. Kin ji amarya yau mijinki naki ne. Masu hasada akan ku damuwar su ne. Yau gidan ku za ku je alƙawarin ku ne. Burin ku ya cika to daga rabu ne. Dan Allah amarya karki soran shi ya ɓaci. Daga kefa ba wanda ke ce yake wana ce. Please you are couple, kun ya aure peaceful. Sai ku je gida ku zauna yanzu is beautiful. Da auren ku ya wadata Aisha is desirable. Aba babanis Aisha yanzu taka ce. Za ku je gida ku zauna baka ce na ce. Ko hayaniya a samu ba hayaniya. Za ku je gidan amarya ku sha jarmiya. Maƙiya suna gudu domin su sha wuya. Taka a sannu sannu amarya. Taka a hankula amarya. Babanis ka zo ga amarya. Taka a sannu sannu amarya. Taka a sannu sannu amarya.